Allah ƙara lafiya. Akwai mutane wanda suke magana akan sun ji yawan malamai da yawa suna magana akan bid'a. To amma abin da aka fi cewa bid'an nan ake gani kamar maulidi shine bid'a. To su ko mutane suna so ka warware musu wai me tace bid'an nan kata da ake ta magana akan ta me bid'a. Allah ƙara lafiya. Na'am. To a'udhu billahi samii'il 'aliim minash shaitaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. تو كمان إن دعك سني متاني كمان إن دعك فدا سنة تمغانا أكان بدعا بدعا كما كمان إن دعك فدا تمبيرسو سنة مغانا أكان شوى كمان مولديشي كأني أكي كرا دا بدعا تو غسكيا باكا واني بدعا نن دي أتكي أكي duk malamin da yake Najeriya dan bid'a ne ba na son wannan amsa amma ta kai zan fada duk malamin da yake Afirka dan bid'a ne duk malamin da yake duniya dan bid'a ne ba malamin da baya bid'a inda akwai zan yi magana yanzu a ce da ni ba haka bane ka san ni ba na so in irin wannan maganganun amma tunda ta kama tambaya ce kuma shi an ce al-ilmu katraf ilimi kamar kasa ne mutane suna ta dangana maulidi shine bid'a shine ai jahilci ne ma a ce maulidi bid'a ne ba haka bane yanzu misali in an ce bid'a shine abin da aka farar da shi bayan annabi annabi bai ba bayan annabi wannan abin ba kuma an samu wani bai ce ai ba wani kuma yayi anya a gaban sa bai hana ba kuma bid'a ce amma tunda bai hana ba ta zama sunna ma to yanzu idan an ce ma me bid'a bayan manzo Allah alaihi salatu wassalam sai ka ce na farko in dai haka ne duk malamin duniya na gaya ma wannan magana in ba haka bane kai ya bi san zuciyarsa ni ba na bin san raina kuma ni mai karban nasiha ne in na faɗa in ba haka bane fito ka ce da ni ba haka bane kuma zan bi ka wallahi amma ka tsaya ka nutsu gun amsar da zaka bin duniya tana jin mu gaba daya na farko dai an ce mai farkon bid'a bayan manzo Allah ka ce hada qur'ani tattara shi bid'a ne shi aka fara waye baya karanta qur'ani a wannan sigar sanda manzo Allah ya wafati qur'ani baya jumla guda daya amma sakatarorin manzon Allah sabai suka ga cewa ya kamata hada qur'ani na aka zo aka hada shi kan hada ma sai da aka yi rigingimu wasu suna ganin ah annabi ya ce a hada ba waye zai ce a hada ake ganin in ba a hada ba masu karatun suna mutuwa ya za'i za a bar shi kenan kowa in mutu qur'anin shi kenan ba za mu karanta ba sai dan wani gu daga ciki kenan suka yi kokari aka hada shi alhamdulillah bid'a ce duk malamin da ya dau qur'ani ya karanta ni nake gaya ma wannan magana akan wannan kadamin yake shi yasa ka ji na ce kowa a duniya dan bid'a ne to waye ba bid'a waye bai karanta qur'ani da wannan sigar ba san da annabi ba qur'ani ba dugon ba'un ba dugon ta'un fa'un babu cha shinun babu shin mai ruwa badin babu duwan akai a'a duk wa'annan jajjefa su akai bid'a aka fara a cikin qur'anin aka zuba su dan a gane karatu wannan in ba a haka ba za a gane ya bar shi ba wasali an gane ba fata ba damma ba rufa'a ba wansalin jarra ba madda ba shadda ba aluja a'a duk wannan annabi haka ya bar shi aka zo aka zuba su dan a gane karatu saboda a baki akwai amma a rubuce ba a sa ba a zamanin sabbai aka zo aka yi wannan aikin kaga in ka karanta shi duk wannan an zuzuba ba za ka ce ah wannan bid'a ne ba an ciccire su daga ciki waye saka waye kai ba kai suka taba wannan harkar ba to kaga nan kaga wannan bid'a ne kuma ana karanta babu suratul baqara babu suratul nisa'i babu suratul ali imran aka zo aka tsara aka ga me abun mamaki a cikin qur'ani sai a ce a baqara wannan saniyar da aka yi magana kanta akwai maganar mata suratul nisa'i aka ce to a dauki suratul nisa'i Ali Imran alan gidan Imran sai aka dauka duk dai aka zo aka zuzzuba aka tsara Qur'ani kuma yayi aka sassa baka isa ka ce a zo a ciccire wayannan ba waye kai shi ka tarar iyayen iyayen kakannin kakannin tattaba kunnan karshen karshen ka haka suka taras kai wa zaka taba wannan abu shi sai ka ji na ce ba na so in magana kan to ana ta tsokana ta sai ne magana dan in ka taba annabi wallahi sai ne ma magana saboda haka wajibi ne mutum ya tsaya ya san cewar fa abin da yake magana da shi Annabi Muhammad ne kakkar wargaza ibada kamar ka san gawar gaza ta ba duk
abun da zakai bazan ma magana ba amma ka taba hula annabi wallahi sai nema magana akai to kaga wannan bid'a ce to an ce to wannan mun ji gashi sirrin tafiyar Allahu Qur'ani to ga abun da ya faru a cikin sa ala gafarta mala duk kuma aka zo aka zuzzuba aka cuccusa shi kuma da dole sai an yi wannan aka zo aka yi tafsirai iri iri ga sanan kai malamin da kake tafsirin an ce wannan tafsirin sharar da kake karanta waye ga ma aka ce malamai ne suka zo suka taru aka rinka gano tafsirin asbabun nuzul aka rinka ganowa aka harada kuma da shi zakai malami ne yazo ya tafsirin ka zo ka dauka ba lalle daidai ba zai iya kuskure kuma akan wannan kuskuren in baka dama akai zaka tafi mutane su hallaka duk ba gashi muna kallo ba a tafsirin to wannan kenan sannan an ce to bayan wannan ma'ajiya na Qur'ani haka sai kuma me sai aka ce eh akwai kamar sallar tarawihi da ake yi sallar tarawihin nan da ake annabi so daya aka ce so biyu bai kuma fitowa wannan sallar ba sai na Umar a hadisi mu da mal da wani hadisin yake cewa madalla da bid'a ibdawo da sallar tarawihi ake yin ta yanzu ba inda ba ayi duk inda musulmi suke suna sallar tarawihi har a maka ana janta in an ce a ya annabi ya daina kai me za ku ce sai ku ce Umar ne ya ce ai amma me abun alheri ne za a kaddamar da malami irin karero karatun Qur'ani in an gama ma ana rabbana atina amin wa kaza kaza ana jin dadi Allah ina kallon mu da rahama da albarka ana karanta Qur'ani da aka annu Muhammad da shi ba mu ji dadi ba sai ka zo ka ce bid'a ne ba za mu ba ko zaka ce wanne ya karanta wannan Qur'ani akai tarawih bid'atun kullu bid'atun dalala wa kullu dalala fi nari mu da muke karanta Qur'ani muka tsaya gaban Allah muka gabatar da wani mutum da a zamanin annabi ba a taba gabatar da wani mutum ya sallar tarawih ba annabi kuma da ya dabe ko fitowa ba so dai ma aka ce yayi yanzu sai ka ce duk mu yan wuta ne duk wanda suke wannan bid'a Allah gafarta mala mu rinka yi kanmu nasiha mu almajirai mu rinka yi kanmu nasiha nasiha ake yi in baka fahimci karatu ba shi kawai wanda suka faranta shi bayani kaga yanzu bid'a ce wannan kuma gashi ana yi ko baka saka ana yi wannan bid'a ba sallar tahajjudi da ake yi annabi ya tara mutane ya ce kai ku zo mu tahajjudi ba shi kadai Allah ya ce kai kokarin nafulfulin cikin dare haka Qur'ani ya ce amma yanzu ga za mu gabatar da mutum zo mana sallar tahajjudi a goman karshe yana rero karatun alqur'ani ina rero shi muna jin dadi muna bin sallah muna tsayuwa gaban Allah muna faduwa Allahu akbar Allah sami Allahu liman Allahumma rabbana wal Allahu akbar Allah ina kyautata mana imanin mu akan wannan abu zaka zo ka ce mana bid'a ne annabi ya tara sahabbai sun yi ba Abubakar bai taba sallar tahajjudi ba hayyo fati Umar bai ba Uthman bai ba Ali bai ba mu da muke ina muka samu shi kuma gashi muna yi to kuma sai a ce sai maulidi ne kawai wa'annan duk bid'a ne amma na alkhairi kuma wanda muke da tan Allah yadda mun samu dacewa a ciki dan a cikin wannan sallar da ake wallahi ba karamar rahama ce take sauka a ciki ba wannan kenan ga tafsirin Qur'ani da ake a watan Ramadan annabi ya taba ware sakatare ya ce kai ga watan Ramadan yazo a ciki aka saukar da Qur'ani sakatare Usman bin Affan Jabaki Ubay bin Ka'ab zo ka Jabaki in fasara Ali dan Abu Dawud zo ka ja in fasara ba a taba yi ba a zamanin annabi mu ba mai mu ware waje mu a taru musulmai su zo su taru a zo a cika wajen ana jin baki ana fassarawa ana alhamdulillah Allah ya ce ai kaza Allah ya ce kai ai kaza Allah ya ce in kai kaza zai kona ka a wuta in kai kaza zaka tuba zai karbe ka in kai kaza zai baka rahama dadi ne wani anan zai kara imani wani nan zai yi musulunta in ba ai wannan ba yaya ba mu yi Allah laifi ba mu wanzu Allah laifi mu Qur'ani laifi sai kuma ka ce bid'a ne ba za a yi ba amma mun san annabi ba Abubakar bai ta'ara mutane ya ce ku zo kai a rinka tafsiri a wannan watan ba a taba yi ba in kuma da ka fito ka karyata ni ka ce ga aya ga sura ga littafin da ka gani a ciki wanda suka yi to tunda babu kenan kaga bid'a ne algafata malam kuma amma mai kyau ce a ciki aka saukar da alqur'ani kuma ake yi amma dai tunda annabi ba sabai ba si ba kaga ya zama bid'a amma muhassana mai kyau wacce duk muna jin dadi ni ma ina yi shi yasa ka ji na ce duk malamin da yake Najeriya ba Kano kawai ba duk malamin da yake Afirka ba Najeriya ba duk malamin da yake duniya ba iya Afirka ba dan bid'a ne ko bai isa ce wannan maganta ba haka bace shiru muke kawai ba ma so ne mu rinka raraba kai Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu to ba mu san ta tafarraqu din ba ma so wancan yayi nan wannan kawai dan san rai shi yasa kake ganin bana neman kowa gun komai gun Allah nake bukata abu
da annabi muhammadu shine gatana shine abun jinjinona shine abun dogarona annabi muhammadu alaihi salatu wassalam bana so kai komai bana so ka bani komai allah da annabi sun ishe ni shi yasa baka isa ka zo ka dora ni akan wata hanya wacce zan kauce mu je gaban allah kana cewa ni na ga ma ina ba ni bane me za ka bani shi yasa an yi in shiga wani abun ce ni ba abun da zan shiga bana bukata abban ni da allah da annabi muhammadu in tarkata yan ko matsayina an tafi na mutu to haka ne yanzu yanji dadi na gani ga manzo Allah alaihi salatu wassalam shi sa duk mabiya bayan mu muke gaya musu sai abin da in mun je gaban annabi wallahi in kace obala ne ya faɗa zan ce ya rasulullahi ni ne kuskuren da nayi amma afwa amma na san ban ja ka na cusa ka a hanya kin wasu bayin Allah ban yi ba ba ruwana ba wani mutum da nake magana akan sa babu shi in ka gane magana kanka taba annabi kai in ko ka taba annabi sai ka yi mahaifiyata mahaifina wana matata ƴaƴana dangina makota ba zan mace wa komai ba wannan in kai ba ruwana kai da Allah amma in ka taba janibin hular annabi wallahi sai nema magana sai na ce kuskure ne ko bai kamata ba kana musulmi ba ruwanka da wannan shashi baka da ilimi akai ka me bakinka to kaga anan gashi ka kamar inda na gaya maka wannan kaga ba ai ba zamu zo annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo ya daura ma lasfika ba yana yin wa'azi ana jin baki isa kwayakwaye a wajen tafsiri yi shimfudu a'a har azo ana wasu dauka da recorder da radio ana yadawa annabi fi wannan ba ala gafarta malam bid'a ne muke yi mun san amma mai kyau ce ta nan za a isar da wani sakon in ba ta wannan bid'a ba ba inda zamu isar in ba ta wannan bid'a ba ba zamu zauna mu daura lasfikoki ba mu sa dansoshi mu sa bututaye mu sa kyalakyalai in ma baka sa kyalin baka sa kwai ya haskaka wajen a sa kujeru mutane su zauna a dauki qur'ane a jera yanzu zamanin annabi an zo ana tafsiri wani ya dubuda qur'ani an taba yi ba taba yi ba ni nake gaya ma wannan magana tsakani na da Allah ba ai ba amma gashi muna yi kuma yin bai zame mana illa ba alhairi ma ya zame mana dan mutane su fanci ita ba bid'an nan da ake magana fa ta fi dubu zan ta gaya ma ita wallahi ta fi dubu kowace sai dai iyayen da karanta kawai to kaga yanzu ga wannan bid'a ce kuma gashi muna yi kuma ta alkhairi ce ba za mu ce ba za mu yi ba dauki masallacin annabi muhammadu alaihi salatu wasalam har yau fati kasa ne akan kasa ake sujada tabar makarauni ce ana gafarta mala jikin bangwayen za an zo za a shafa ba kuma annabi ce ka a shafa a bar shi kasa za a dade ce a barta domin me duk inda kai fadi kai sujada gun sai ya ba da shaida karan alkiyama kalli masallatan yanzu dan Allah ka je kai kallo malaman sun fito sun ce a mai da masallacin kasa inda yake sai fa an yi sumuntun ma an yi shi a kasa dakin ake zubawa in aka zuba dakin a kawo tile a sa a kawo carpet a sa a kawo darduma a sa a kawo fitulu a sa a kawo jarida a manna a masallacin a kawo inji a sa a kawo aiki lasfika a kawo makarfon a ajiye wace kai algafa duk billahi allazi la ilaha illa bid'a ne ba kashi muna yi ba amma mun san wanne wannan ya gina Allah masallaci a bid'a i kyautata Allah zai saka masa da alkhairi ba mu ce a'a ba wallahi in kai wannan masallacin ka kyautata dakin Allah Allah zai kyautata ma i gina ma gida aljanna kaga ba za a ce amma an san bid'a ne yin wannan haka din tsarin da na faɗa din nan a zubo innan abun tibarkatai babu su a masallacin annabi kuma gashi muna yi amma alkhairi ne kuma rahama ce gare mu kuma duk wanne wannan masallacin na tabbatar ni ne imani da Allah Allah sai ya saka masa ya gina ma gida aljanna ba a samu ba an dace makarantun nan na islamiyya babu su amma gashi an zo ana ta gina ana yi ana samun alkhairi yara kanana ana karantar da su qur'ani ana karantar da su abubuwa da ya kamata ga musabaka a zamanin annabi wai ta wata musabaka ba a taba yin ta ba a ce ka zo ka karanta qur'ani wanne ya karanta a kama ka ko a ci ma gyara ba ai ba a taba yi ba yanzu ba ma musabaka wa zai ce ba ta da kyau ai za a kara ma me zan ce karfin niyya kaga kai ma yau ka zama zakakuri a ce a Kano ka fita zakka kai kowa iya karatun Qur'ani a jarraba da aka yi tare daga malaman ka wanda su karantar da kai ka fita a Najeriya ka ci zakara ka fita a Afirka ka ci zakara ka fita a duniya ka ci zakara wannan abun alfahari ne ba za mu ce babu kyau ba ko masu kuɗi su taimaka ma su rinka bayarwa ana cewa in mun ya zo na daya motoci za a bashi ko gida ko wani abu yaro dandanan a taimaka masa kaga alheri ne amma bid'a ne kar ka sace ka ce annabi ne ya faɗa ko shi yayi a'a bid'a ne akai mun san ta alkhairi ce ba za mu ce ba ta da alkhairi ba wannan ba ta da kyau tana da kyau kuma ayi sannan bayan haka annabi muhammadu alaihi salatu wassalam
dan shi akai sama da ƙasa akai duniya da lahira dan shi aljanna dan shi akai ta wallahi ba za ka san annabi sai an je tashin alkiyama la ilaha illallah yan uwa masoya annabi ku ƙara riƙe manzon Allah a dada rike annabi Muhammadu wallahi sai a ranar zaka san annabi Muhammadu annabi Muhammadu ne ka san kuma a ranar rahama rahama ce wa rahama annabi duk wanda yake ma wani gani gani na rantsa da Allah tun annan duniya sai Allah ya fara mai isharar ka je kabari ka ci duka a tashi alkiyama kai ka ci duka kai da ka sani in ana cizan hannu kafa zaka ci za a ranar ta banza ta wofi saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu annabi jaki ya hau ya hau alfadara ya hau sa ya hau doki ya hau tago kasuwa ya hau alfadara sa duldula kai yanzu ka hau keke bid'a ne kawo mashin bid'a ne a daidaita sau bid'a ne kawo mota bid'a ne kawo jirgin sama bid'a ne kawo jirgin ruwa irin na yanzu bid'a ne kawo jirgin kasa irin na yanzu a zamanin da akon jirgin kasa duk muna hawan wayannan sai ka na hawa cuta ta mucuci ne kai Allah gaba ta mala to kace kan hawa mota ai ka cuce ni ba rahama ce ba mu'jizar zamanin annabi Muhammad ce Allah ya bamu da can babu ai tun daga Adam ake yin mutane masu ilimi iri iri Allah bai ba su fasaha kirkiro wannan sai yanzu ba gashi ana yi ba in haka ne ai a rubuce suke a koma inda annabi yayi a zo a yi mana ai kallo kisa wallahi yan uwa wajibi ne wannan maulidin da ake cewa kaza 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 da sauran su wa'annan abubuwan fa da na faɗa ko a ko dai ban faɗa ba kisa na dokan ma na addini da na wannan da sauran su abincin da manzo Allah yake ci mun san shi yana cin alkama yana cin acca yana shan kankana yana cin dabino yana cin cukui da makamantan su kai ko yanzu me kake ci ka ka ci wake ka ci gyada ka ci doya dankalin turawa dankalin hausawa ka ci ka ci gero ka ci maiwa ka ci gasinan tubarkatai wasu abincin ma gasinan iri iri kala kala da aka ci cusa musu chemical ka zo ka ci annabi ya ce wannan ba mu koma kan abincin annabi kaga za a rayu shi da ban yake Allah ya shi ka ji ba irin abincin sa saboda Allah to me wannan sifa annabi alaihi salatu wassalam an ce baka masa a duniya da lahira a fadan la ilaha illallah baka man manzon Allah dan kawai an ce a zauna a taru a karanto halayensa da dibiyoyinsa wancan tafsirin da kake saka akai waccan sallar tajiri saka akai sai aka ce kai kade ka je kai nafila billahi lazi kai zauna a gida kai tajidi a dakin ka yafi ka je masallaci kai ba malaman sun sani ba su fito su gaya mutane mana ka zo kai tarawiya dakin ka kai da matan ka ko kai kade kai a baka tafi ka zo masallaci kai amma saboda wani ba zai iya ba sai aka ce a tare ai shikenan sai abin da kai da shi zamu yi abin da kai da shi ne bid'a to mutane su rinka kiyaye da bid'a shi ko maulidin nan da kake gani da aka zo haihuwar annabi Muhammad alaihi salatu wasallam Allah ya ishara ai ka duba matan duniya ba aka ce kasi ciki sai da mazaje ka dauki mawahibul ludaniya ina yawan fada ka dauki anwarul muhammadiyya ka dauki habibiyya habibi rasulullahi ka dauki al anwaru wal miswasul afkar na ahmadul bukhari ka dauki muhammadur rasulullahi alaihi salatu wasallam ka dauki ashifai taqaliyal ita ma ka duba ta ka dauki nurul absar ga sunan iri iri daban daban baka zo ka karanta su baka rinka musu duk wa'annan su magana akan haihuwar annabi dabbobi sun magana tsuntsaye sun magana bishiya dutsuna tai sama ta tsage wata ya su ko rana ya tazo algafa da akan wannan bawan Allah shi kadai to a maka ba Allah sai ya ce jibril ka sanar ka a ciki da mata sai da maza saboda shugaban mazaje zai sauka na duniya da lahira jagora a fada ta mai kujera guda ɗaya dindindin wannan in ya fushi ne Allah ne fushi in ne fushi duk duniya ba mai saukar da ni sai shi kadai la ilaha illallah ka ji fa Jibril ce ya arhamar rahimina ka ce kan mata su ciki ga wata mace nan kwaya daya a banu Sulaiman ta durkusa mace za ta haifa Allah ce ba mu yadda ba saboda annabi taba gashin kanta taba kan mu mai da shi namiji saboda girma da shugaban mazaje annabi Muhammadu annabi wasali baka san shi ba kake shirme in baka san annabi an gama da kai ba to shi yasa ka gani na fada da Allah ya mun wata baiwa na fadi baiwas kuma dama annabi ya ce an to hadisi bi ni'matullah shukran wa tarku kufur zantar da ni'imar da Allah ya maka godiya ce ga Allah ban ta ma butulci ne to ni wallahi Allah bai taba yi mun baiwa a rayuwata ba fiye da hadan da annabi Muhammad shi yasa wallahi ganin annabi a gona ko wallahi bana fada ne na rantsi da Allah har bana so in fada amma wallahi ban dubbacin da zan yi in dai na ayyana shi wallahi sai ya zo kai sai fa da ne mafarki gani ga annabi Muhammad ya ce ubalala ce ya rasulullah
kagan nace na ganka ya rasulullahi yace to a yanzu kai ne jagoran masoyana na duniya na kallo duniya sai na kallaci annabi muhammad kuma ka san ba ai makariya ba ai masa in kai makariya a wutacen nan guda bakwai ka zabo wacce zaka zauna a cikin ta to ni da shi again ko alkiyama zan ce na ganka an farki kaga yanzu yace na ga yama kuma da sanar algafar ta mala shi yasa kake ganin Allah subhanahu wataala ya hada mu da masoyan annabi duk wanda kaga muna mu'amala da shi masoyan annabi muhammad ne in ba ka san annabi me zaka ina ruwana da kai ba ruwana da kai ba ka dame ni ba yawa ni ko in kana san annabi in ka zo ma fa ka samu ba zaka ce ni bane ni kadai nake tafiya in hau keke na anje inda zani Allah gaba ta mala in hau machine in tafi inda zani in hau da sau ni ban damu ma da hawa mota ba kuma haka nake rayuwata kuma ina jin dadi ka zo kofar gidan nan wallahi ni kadai wata ran zaka samu a zo ni akwai ni dan fulani da yazo ya same ni yake tambaya ta nace ku fulani kuna da girma a duniya kai na fa ga wata kinsa ta fulani annabi akan hijira sai ya hadu da su da zai zo madina suna da asali wayannan mutanen ba kadan ba ni nake ga mu wannan magana zan yi ma babun wannan littafin daban nasu dan su ji girman sa agun annabi muhammad kuma rike shi fulanin da kake kallon su kuma wallahi da zuwa ai tafiya har duniya ta tashi ni nake ga mu wannan magana ka san annabi baya ƙarya in yi maka annabi ya magana gaskiya ce sai dai kawai Allah ya sa mu dace to kaga wannan in ka duba zaka ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ni da shi yake yin wannan magana kuma na faɗa ita na faɗa ba dan me saboda ba na tsoron laumatu la'im zargin me zargi na ruwana da shi ni ta annabi nake ba ta taka ba wallahi kuma ina gani abinda annabi duk yake ya mun ina gani duk wanda kaga mun yi alaka ina san shi ina so na annabi ne hada mu da shi ni kuma duk kaskancin ka duk inda ya kai to ni ba kaskantaccen bane ni ba kaskantacce ne kawai kibi san annabi ne kai ne haka kai ma duk kaskantar ka ba kaskanci in dai kana san annabi ai ka zama babba babba sosai mara san annabi shine kankane kaskantacce wulakantacce agun Allah da gun Qur'ani da gun annabi Muhammad da gun mala'iku da gun annabawa da gun mursalai da gun mutane da gun aljanu da gun dabbobi da gun tsuntsaye da gun itatuwa da gun bushiya da gun ruwa da gun isko kai ne wulakantacce in baka san annabi Muhammad amma Allah kana san annabi Muhammad ba kudutur ya so annabi ya daukaka ba eh kura ta zo gun annabi ta daukaka alaga rakumi ya ka kuka ya daukaka barewa ta kai kuka ta daukaka dutse ya zo gun annabi ya daukaka bushiya ta zo gun annabi ta daukaka ruwan sama ya zo gun annabi ya daukaka rana ta sako gun annabi ta daukaka wata ya zo gun annabi ya daukaka taurari sun zo sun daukaka jibril ya zo ya daukaka kowa Allah ma ya zo karewa to ko me kake nema alaga fata mala duk mun gani a rubuce kazo kana wasu maganganu ana wai maulidi ne kaza to maulidi ba shi bane mun maulidi yanzu muka fara shi kuma duniya ta karbe shi yanzu ma ina sanar da maulidi na yan uwa musulmi na Kano birni da kauye na Najeriya birni da kauye na Afirka birni da kauye masoya annabi Muhammad na duniya birni da kauye masoya annabi Muhammad ina gayyata su asabar din nan mai zuwa zan yi maulidi na anan Bacirawa Ungogo local government in ka zo daidai kwanar Ungogo akwai gidan mai Aziman ina nan to bayan sa anan gungi zaga tuta ma a bakin titi mun sa alama to anan muke maulidin mu na annabi Muhammad tun karfe 9 har zuwa waye gari ina gayyata duk masoyan annabi shi yake gayyata wanda bai samu damar zuwa ba saboda lalura to yi mana addu'a Allah ya sa ai maulidi lafiya kuma Allah ya sa a gama lafiya saboda haka ina gayyata kowa asabar din nan mai zuwa in Allah ya kai mu ta jibi kenan yau wace rana yau alhamis gobe juma'a jibi asabar jibi zamu insha Allah kuma in Allah da zaka ji gwalagwalan wasu abubuwa ma da na ɓoye su ban faɗe su ba akan masoyin mu jagoran duniya da lahirar annabi rahama annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah ƴan uwa to kun ga wannan ita ce bid'a kuma mai kyau wacce ake ganin ba ta da kyau bid'a da take ba ta da kyau to ita kuma yanda take shine yanzu misali ai akwai bidiyoyin da ba su da kyau muna kallon su wanda ya kamata malamai ku fito ku yi magana yanzu ba aure ake ba ka kudin aure a ka kudin zance a ka kudin gaisuwar uwa da uba a zo ai sa rana a farar da abubuwa iri-iri a cikin auren wannan duk shine bai da kyau saboda yana hana sunnar ta motsi har ta kai ana zina in haka ne a dakan sunna man a ce sadaki za a biya in an biya sadaki duk abin da kai mace kuma idan gida ka cika da duniya
idan kaya ka cika duniya da su kace nata ne ta bata amma kan auren nan sai ga an yi wannan har ma saurayin ma ya kasa auren wannan ba haramun bane ku fito ku yi magana akan sa ma a zo ai magana akan sa shi ne za ku yi magana akan sa yara suna taruwa suna son kafirai kaga yanzu yara sai kaga yayin fa wani wannan mai yake da suna wannan mawakin nan wannan ba ni sunan sa da Allah gashi nan kaga ga sunan mawakin nan yanzu yara fa duk mayayin sa suke kafiri ne fa amma sai ka dau hoton wani babban malami babban shehu na Allah kamar shehu Ahmad Tijjani da aka zana hoton sa wannan na san dama ba shi bane zanawa akai sai a ce shi ne alama in ka sa sai mutai ce ma kafiri ne amma zai dau hoton kafiri isa a wuya baka kalle shi da wannan sunan ba kaga rashin adalci ne in ka tambaye shi soyayya ce ta sa isa yanzu ga ƴan siyasa zamu dau hotunan su mu sa a gidan mu saboda Allah mu sa a jikin motar mu mu rinka yawo ba a ce mana komai amma da ka dauki mutumin kirki irin shi Abdulkadir Jilani irin su Sidi Abdulkadiri radiyallahu ta'ala anhu irin su Ibrahim Nyas in ka dau hoton su kasa da manya-manyan malaman nan namu da kasa sai a rinka ganin wai kai kuskure amma ka dau hoton kafirin na asali kasa baka kuskure ba kaga wannan bai kamata ba a zo daurin aure sai an zo daurin aure fa za a ce yanzu ma biya ake malaman da za su daura aure duk biyan su ake yi wace a biya ka ko akwai nasin da yace a biya ka daura aure babu shi amma sai a biya ka sai ma an ajiye ma an kara maka sannan ka daura auren sannan a ce ina na Allah wannan sadakin nan fa shi kawai aka faɗa abu hudu ne yake taruwa a aure wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl su kenan wali na mace wali na namiji sadaqi shaidu ba su kenan ba su ne auren amma kaga ba haka muke yi ba saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu wallahi tallahi isan ma ita bid'a wace ita ce muharrama wacce take sukan sunna ai tace bid'a ba na uba mara kyau amma duk wayannan abun da muke duk gashi nan muna yi in sa wando in sa riga in sa babban riga in sa carbi in sa hula duk wayannan bid'a ne baka je ka ce kayan annabi ba mu san su bane ai mun san irin sa kayan annabi gashi nan a rubuce mun gani gashi nan a Buhari ko Muslim duk gashi nan ma altarbaci barkatai duk baka sauki wannan kayan da muke sa manya-manya tabka-tabka ka ji mutum ya ce wallahi agogon nan wajen 1500 na siye shi takalmin nan 1500 na siye shi shaddan nan gizina ce wallahi gaba da wajen 300 na hada ta ko 500 kudin abincin mutane sama da 1000 ka sashi a jikinka akwai bid'a ta tafi wannan algabar ta mallan annabi Muhammad yana sa mayafi yana sa jubba kayan su bai fi kala hudu ba ka sa kaya sai wani a ce ma ai gwaninta ne duk fitar da zai yi kayan daban motar daban takalmin daban hular daban agogon daban wayar daban haka ba ake yi duk baka zo kai wannan wa'azin ba sai an zo akan annabi Muhammadu wanda dan shi Allah ya halice ka da babanka da babarka a ce kuma shi za a soki wannan maulidin nasa a zauna a karanto abubuwa iri-iri gashi nan muna kallo in shugabanni za su yi birthday din su muna ganin yanda suke alaji a tara matan mutane manya-manyan mata na manyan shugabanni a zo ai sinasir a yanka raguna kaji ko dama a ranar makabartar su ake wallahi makabartar kaji ake duma-duma a yanka su a rinka rabawa saboda wannan mutum fa za a yi ba baka fito ka ce wannan abin haramun bane saboda Allah ka cika baki da doya eh sai an zo kan manzan Allah me ma ake mu zama muke mu koshi da annabi a gaya mana shi a gaya mana shi mu ci mu koshi mu ji dadi mu shauki ba abinci muke zuwa mu raba ba ha gani kuma dan an zo ana maulidin annabi to me abin kushewa akai saboda Allah in ba za ka yi ba kai shiru masu sima wancan su ne kamata ka soka billahi lazi wani shugaban sai aka kashe sama da miliyan 100 akan wannan birthday din nasa kowa ina zuwa ikawo a hada manya-manyan mutanen da suke ganin su wannan maulidin annabi bai ba wa'annan dai annabi ya ce akwai sabon ba su ba da gudunmawa ba aljanna ma ake tura daga Allah an ba su amma su taba tara mutane ce za su karatun su mun yi rijiya mun yi abun nan ba duk kudin mu ne je kai mana rijiya kai mana titi kai mana kaza ba dole dama kai ba ko kai sai ka je gaban Allah da sarka a tare da kai duk wanda ya shugabanci annabi Muhammad ya ce zai je da sarka da sasariya kafarsa wallahi sai dai ɗayan abu uku ya cire masa adalcin da kai in ka san gaskiya kai aiki da gaskiya zai kwance maka amma in ka san gaskiya kai aiki da ita yaya ba za ka kwance ma ba in baka san gaskiya ba kai aiki akan gaskiya ba la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka shiga uku annabi Muhammad bai taba zalunta wani ba annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bai taba wani abu na kwaye zarra wanda Allah baya so ba komai Allah kai numfashin annabi ma Allah sai ya ce so nake
ituro jibili ce kaje ka ga amas in yin numfashin san numfashin sa nake in yana bacci ibada yake min la ilaha illallah baccin sa ba ibada ne baccin sa kai ko sai aka ce sai an kana azumi aka ce bacin ka ibada shi ko ko da yaushe Allah ya ce tafiyar sa ibada ce zaman sa ibada ne baccin sa ibada ne komai nasa ibada ne shi annabi alaihi salatu wassalam yace bana ya kowa ibada shi Allah ya ce amma zan salatin annabi mala'iku ku zo ku ina masu imani ku zo ku taya ni kuma in kun yi imani zan yi salatin kaji wannan karatun algafata annabi Allah yayi wannan in bada shi ba wannan Allah yayi wannan wallahi ba dan qur'ani bace mutanen wasu wallahi ba su yi annabi salatin ba in sallah zaka yi sai da annabi a farkonta sai da ita shi a tsakiya sai da shi a ƙarshe ba kuma Allah bane bawan Allah ne amma in ba shi sallar ka kai bawan Allah ƙarya kake ta karbo kisa duk wanda suke manzo Allah hidima muke musu godiya wa inna muka sani Allah ya saka musu alkhairi yanzu ga chairman na zawiya mallan nura mebe ba saboda Allah ba ina da mata ina da yaya ina da iyaye ina da abokai amma yace kai hidiman nan ta annabi Muhammadu tunda Allah yace kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalan iktarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yatila bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina yace to ya kamata duk abin da muke da shi masa annabi shi izo gashi yanzu zami maulidin gida shine chairman din zawiya saboda hidimarsa ya zama kadimin rasulullah shi sai mana sa kato gashi nan mun danne an yanka shi shi ba da shinkafa shi ya ba da mai shi ya buga fasta shi ya ba da kudin decoration duk abin da za a motsa shi yayi ba dole ai ma addu'a ba kuma faɗa ai alkhairi ya aikata yau da shari'a da tana an baza mashi to alkhairi ya aikata duk motsin da za a yi shi hatta kai kan ce bane kai magi wannan gishi dishi yasa a ciki da Allah akwai abin da yafi wannan dadi ko akwai abin da yafi wannan sai kai da bakai ba ko magu daya kana so kan dan me zaka soki maulidi eh Allah ya saka maka da alkhairi Allah ka riko da hannunsa Allah ka biya bukatunsa Allah ka faranta masa ga Alhaji Kabir Sani Kungile SKY duk litinin sai manzon Allah hidima akwai abin da bana so man faɗa kan wayannan wallahi in ka ji yanda suke agun annabi sai kai mamaki duk litinin fa sai ya tara mata maza malamai manya an yi hidima kawai saboda annabi Muhammadu shi aka sa a gaba ko da akwai ko babu wallahi sai an wa annabi wannan hidima akwai abin da yafi wannan ba dole kai matsayi agun Allah da annabi ba wancan shi ya koma gu daya yana sukan ku kuma karshe ma azalimi ne mucuci ne shi dole a faɗa ga wannan Allah ya sadi na kafir ma shi ma ina yi Allah ya nasuru ka tsana shi ga sunan suna ta yi akwai manya manyan mutane da na san su suna taimakawa wai sai a ce ka a faɗa an faɗa ba alheri suka yi ba masu abun alheri ka ga Ibrahim wato Alhaji Dalibi Long na Adekawa kaga in ka duba wallahi matashi ne amma duk abu ba gaskiya ba zai shiga ba kuma duk abu na taimako sai ka same a ciki to harka ta annabi Muhammadu ina ciki tsindin kaga dole an sa su Allah ya saka musu da alheri man dalibi lawan wato Ibrahim dalibi lawan Adekawa wanne yake a kasuwar kofofin bai yake sai da harkokin sa na takarma Allah ya saka masa da alheri duk motsin da za a yi a zawiyan nan shi ma da shi ake duk motsi da za a yi da shi ake in a gidan nan za a yi da shi ake yi ko bai gaci ba da kans kwakwalwarsa ba da taimakon shawara a jihunsa kudinsa sannan kuma da kafarsa ita so itawo har da mahaifinsa duk suke zuwa ai abubuwa da su za a manta da wayannan masu alkhairi sai mutun ya shirya zaka fada to Allah ya riko da hannunsa Allah ya buɗa mashi ba Allah ka dafa mu Allah ka saka masa da alkhairi shi sa duk wanda suke irin su Alaimun Zalisani Musa aminin SKY din ne haka suke duk abu na alkhairi sai ka ganshi a ciki Allah ka biya su Allah ka jagora Allah ka riko da hannunsu alfarma kadarin sirrin annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ga Alhaji Maharazu ha gani Ibrahim Adam wannan yaro ne matashi amma da kadan ya girme ne kaga mutun ne mai abun alkhairi kuma yaro ne amma magana da yake in zai in ba zai ba zai ba in dai akan harkan manzon Allah ka zo da ita to kuma bai taba ciya babu ba sai yayi Allah ya saka masa da alheri Allah ya biya bukatunsa akwai wani Salisu Alhaji Salisu wato Ibrahim shi ma yaro ne matashi haka wallahi duk abun aka ji masa da maganar manzon Allah wallahi sai yayi kuma ni ban taba zuwa gungun na ce wani e kaza ba a'a su da kansu suke tambayar me za'a shine dama ni ka'ida ta sunan sa Allah ya Salisu Ibrahim wallahi matashi ne yaro ne zai sa'ada ni amma shi ni aikata abun alheri Allah saka musu alheri kuma Allah ka biya bukatunsu Allah ka faramta musu Allah ka sa sun dace alfarma kadarin annabi alaihi salatu suna da yawa ya zaka yi annabi hidima ki fara
Abu Lahabin amman annabi so daya taba farin ciki da manzo Allah amma din litinin Abbas yi mafarki sai an cire shi daga wuta an masa wata rahama ta yayi nuna farin ciki so daya tak a rayuwarsa da annabi to ya wannan kuma din litinin kai kullun kana cikin farin ciki dare safiya rana ya wannan zai dauki gabaran maulidi irin namu na wannan zawiya zawiya ta duniya wanda annabi ya nada ta yace komai shi zai a ce ba za a fada an fada Allah ya saka mu da alheri Allah ya riko da hannunsa kuma dama a ƙarshe na fada muna gayyata musulmi wajen maulidinmu masu imani masoya annabi Muhammadu in ka kazo gun to kai masoyin annabi ne in baka samu dama kai mana addu'a wannan shekara gashi ta zo Allah ya kai mu jibi za a yi Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya mai magana Ubalai Haya Adakawa Abba YouTube sai ka watsa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masha Allah.